أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله آخر الأنبياء والمرسلين صلوات الله والسلام عليه وبعد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته group darasi sunna assalamu alaikum wannan ita ce gaisuwa ta addinin musulunci muna maka fatan alkhairi da fatan kuna cikin koshin lafiya to Allah shi muna jagora a bayanin mu akai insha Allah ta'ala nasiha ce gare mu da masu neman shugabanci da masu siyasa da kowa muna fatan wato a taro akan hanyar Allah inda Allah subhanahu wataala ce fa'tasimu bihablillahi jami'an ku taro akan hanyar Allah ko kuma yagiya Allah gaba ɗayan ku yagiya Allah shine taro akan addinin musulunci sa'annan haduwa tana da albarka rarrabuwa wato aikin shedan ne Allah kare mu Allah subhanahu wataala yana kira ga bayinai inda yake cewa fa ya ayyuhan nasu inna lis-sa'ati qabla wuqu'iha asharataha wa alamat من علامات الساعة ما أخبر به رسول الله صلى الله عليه وسلم عن رفع الأمانة فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال بينما نبي صلى الله عليه وسلم في مجلس يحرس القوم جاءه أعرابي فقال متى الساعة فمضى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحرس فقال بعض القوم سمع ما قال فكره ما قال وقال بعضهم بل لم يسمع حتى إذا قضى حديثه قال أين أراه سائلة عن الساعة قال ما قالها أنا يا رسول الله قال إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة قال كيف إذاعتها قال إذا وصل الأمر إلى غير أهلها فانتظر الساعة رواه البخاري Allah subhanahu wata'ala yana bayani ga bayi ne inda yake cewa ya ku taron mutane ku sani alamun tashin kiyama yana abukuwa akan wasu sharuɗa da wasu alamomi daban-daban. Alama tashin kiyama wato kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba labari yace yana faruwa ne farko an rafil amana akan daukewar amana. Zaka samu wato mutane an dauki amana tsakankanin su babu jituwa babu yarda babu kamna tsakanin su. babu kuma gaskiya wa an abi hurairah radiyallahu anhu qal daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine Abu Hurairah yace bainama nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi majlisin a wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a majalisa wurin zaman sa ya hadisu alqauma yana ba mutane labari ja'ahu arabiyyun sai wani mutumin kawai sai ya zo wurin shi fa qala mata as-sa'a yana tambaya annabi yace yaushe ne lokacin tashin kiyama ko kuma kakane tashin kiyama yake fama da rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya hadis manzo Allah bai kula mai ba ya ci gaba da bada labari fa qala ba'd alqawm sai hamma wasu mutane suna cewa sami'a ma qala annabi ya ji ko abin da ya fadi fakariha ya ji ya kyale bai san wannan tambaye kenan makariha ma qala kenan annabi ya ji abin da wannan mutum ya fadi amma bai san kuma sauraron wannan magana wa qala ba'dhum bal lam yasma wasu ga cewa kai bai ji ne ba shi yasa hatta iza qada hadithahu sai da annabi ya kare hadisin ya kare labarin da yake yi kala sai ce aina arahu sa'ila an sa'ati ina shike wannan mai tambaya akan tashin kiyama kala ana ya rasulullah sai ce ganna ya manzo Allah kala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu ya ci gaba da bayani yana ce mai iza dayyatil amanatu idan kaga amana ta tozarta wato ta tozarta tsakanin mutane babu amana babu yarjejeniya tsakanin mutane to fantazir sa'ata kadibi lokacin tashin kiyama ya zo kenan wannan ita ce alama ta farko da kaga babu amana tsakanin mutane in ka ba mutum amana ya canye ba jin tsoron ya cin amana kowa bai jin tsoron ya cin amana ana cin amana ana yaudara tsakankani to yace in kaga haka lokacin tashin kiyama yayi qala sai ce kaifa ida'atuha qaqana to zarta ta yake qala sai ce idza wasada al-amru ila ghairi ahliha idan kaga an jibinta al'amari zuwa ga waɗanda ba su dace da shi ba in shugabanci ne ba a zaben mutanen kirki ba a ribin mutanen gaskiya masu tsoron Allah masu amana sai dai kowane an ka gani wato wanda yake azalimi ne mayaudari ne sai a sa shi gaba inda an gashi da abin shi da hannu sai a sa shi gaba a zabe shi
alhali wannan bai dace ba. Dan shugabanci ba banza bane, shugabanci amana ce. Duk wanda an kaba shugabanci ya ji tsoron Allah, ya rike da gaskiya, ya kula, ya sa amana ce an kaba shi, dan Allah zai tambaye shi ranar tashar kiyama. To ce in ka kana ce amana fantazir sa'a, to ka tibi lokacin tashin kiyama yayi. Rawahul Buhari. Wannan shine yazo daga cikin wato wannan littafi na Riyadus Salihin, inda yake ce babul walil adil, babin da zai mana bayani akan shugaba wanda yake adali. Qala Allah ta'ala, Allah yana cewa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Lalle ku sani Allah ya yi umarni akan ayi adalci kuma a kyautata mutane. Duk wanda ya zama shugaba to ya rike adalci tsakankanin mutanen da suke kasa gare shi, sa'annan ya kyautata musu, saboda amana ce an ka bashi. Domin wannan amana ranar tashi alkiyama Allah zai tambaye shi da ita, ya ce ina amana da aka bashi ta shugabancin mutane, ya yi adalci ko bai yi ba. Wannan aya tana cikin suratul Nahl. Kuma faɗin Allah subhanahu wataala ya ce wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin, ku yi adalci, Allah yana son adalci. Fa ya zo a cikin suratul Hujurat aya ta 9. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah mai tsira da aminci Allah yana cewa a cikin hadisi Abu Hurairah, sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la dhilla illa dhillah, al-imam al-adil وشاب نشأ في عبادة الله تعالى ورجل قلبه معلق في المساجد ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه ورجل ذكر الله حاليا ففاضت عيناه متفق عليه. Abu Hurairah Allah shi kare da shi ya bada labari a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce wato mutum bakwai shine sab'atun yuzilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillah. Mutum bakwai Allah zai sanya su a cikin una al'arshi, ranar da babu wata una sai una al'arshi. Mutum bakwan nan me yasa Allah ya musu haka? Saboda gaskiyarsu da amanarsu. Na farko ce al-imam al-adil, shugaba wanda ya zama adali, wanda ya zama mai gaskiya, mai cika alƙawari, mai aiki da gaskiya, to yana cikin wannan una. Wa shabun nasha fi ibadati Allah ta'ala, da sarmayin da ke gashi sarmayi ne amma kuma yana kulawa da addinin Allah, ya ba da gaskiya a wajen addinin Allah, ko da yaushe ka same shi yana tsaye yana kulawa da in sallah ce kafin lokaci ya kimtsa yana jira, in karatu ne kullum yana kurawa yana diba littafin Allah. Shi duk abin da ya shafi addinin Allah ya natsu, wato ya ba da gaskiya akai ne, yana cikin wannan mutanen. Wa rajulan qalbu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da kullun zuciyar shi tara ta game da masallaci, kullun yana kiwon lokaci, in ya ga lokacin sallah yayi yana gaugawa ya kimtsa ya Allah ya ta yi sallah. Shi abin duniya bai dauki hankalin shi ba game da masallacin, duk irin aikin da yake yi, in ma sana'a yake yi, in wani ma'aikacin bariki ne, in menene, in ya ga lokaci yayi sai ya aje wannan aiki ya kula ta yi sallah, saboda kula da addinin Allah. Wa rajulani tahaba fillahi ajtama alaihi wa tafarraqa alaihi, da mutum biyu wanda suka haɗu akan aikin Allah, duk abin da za su yi inda ya shahi addinin Allah suna yi tare, in ma za su rabu akan wannan aiki na Allah tare. Kana samun su in masallaci ne sun haɗu sun yi jami'i a tare, in karatun alkur'ani sun haɗu sun karanta a tare, in wani aiki ne na ibada sun taru sun yi shi a tare. Ka gani? To wannan duka sun yi ba dan kun ba, sai dan saboda Allah. Wa rajulun da'atu imra'atun zata mansibin wa jimalin faqala inni akhafu Allah, sai mutumin da ya samu kai ne da wata jaraba, wata tazo, wata mata ta bukace shi, sai ce mata ni ina jin tsoron Allah, ni ina jin tsoron Allah. Ka gani? Saboda tsoron Allah ya kauce ma wannan. Wa rajulan tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu ma shimaluhu ma tunfiqu yaminu, da mutumin da yake idan zai yi sadaka yana boyewa, baya son yayi riya, yana boye asirce saboda kada ya zo ya riya, shine sai aka ce yana bada da hannun dama ba tare da hannun hagu ya gani ba. To wannan misali ne, aka ce yana yi a boye ba tare da yayi riya ba. Wa rajulun zakara Allahu khaliyan fa fadat aynahu, da mutumin da duk lokacin da ya tuna da Allah, da ya tuna azabar Allah gobe kiyama sai idanun su zubo da hawaye, yana tunani yaya zai kasance, ina makomarsa, ya zai tashi gobe gaban Allah, me ya tanada domin Allah,
in ya tuna azaba Allah sai idanu su cikar hawaye saboda jin tsoron Allah. To wannan ita ce tafarki ko kuma shine tafarki